masu daraja, ina sa wannan dama yayin da nake wa mutane barka da sallah a wannan jiha da ma ƙasa gabaki daya. Ina kuma yi wa alhazanmu fatan alheri da addu'ar yadda suka je lafiya su dawo lafiya, kuma da addu'ar dukkanin addu'o'i da aka yi wa wannan jiha da ma ƙasa gabaki daya na alheri Allah ya karba. Muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan muhimmiyar ranar da muka yi wannan babbar sallah, kuma a nan gidan rediyo ko talabijin mun yi muku fatan alheri, kuma za mu ci gaba da yi muku addu'a ta nasara. Muna fata kamar yadda muka sani na kungiya wacce take mai matukar muhimmanci da daraja a cikin kungiyoyin da muke da su, wacce take da shugabanci nagartacce kuma da mabiya ingantattu wanda suka yi ko suka ba da gudunmawa shekara da shekaru a wannan tafiya tamu, kuma gashi Allah ya sa ragama ta ci gaba har an buɗe wannan gidan talabijin, haka ma ita tauraruwa. Wannan babbar sallah kamar da aka sani ta zo da farin ciki saboda darajar ranar da kuma addu'o'i da ibadu da aka yi, musamman jiya kusan duka musulmi da yawa an yi azumi. Muna addu'a Allah ya bamu ladan dukkanin ibadu da aka yi, kuma na taya mu takaici da bacin rai na yadda muka samu kanmu. Wannan babbar sallah nake zaton tun da ake yin babbar sallah a duniya, musamman dai a wannan sashi na duniya, ba taɓa samun kai cikin wata wahala matsananciya kamar inda muka samu kanmu a wannan lokaci. Ana yanka sa ran jajibere irin jiya kenan akalla guda 15, amma wannan jajibera sa ɗaya da ƙyar iyan sa ɗaya, shi ma kudin watan da bai haɗu ba, sai da aka je aka rubi kanina Garba ya shiga cikin watan da ya ba da 50,000. A nan na ji an fito da wani tsari wanda da ake yi kamar ana haɗa 10,000 a kowane kashi na wannan watan da, waya kashin ma yanzu baya iya yiwa sai an yi maji a APC. To wannan abin 10,000 nan sai an zo wani ya ba da 3,000 da ɗoriya arzikin ƙasa, da ba wanda zai yi mamaki, musamman ganin yadda aka samu shugabanni wanda duka sun tattara wata hanya ta samu, sun kudindine ta, sun ɗaure mutane, babu wata hanyar da za su samu wani tattalin arzikin ƙasa. Dama a irin ƙasa yana da kyakkyawa alaƙa da motsin gwamnati, yayin da gwamnati ta motsa ta baza ayyuka na alheri, gine-ginen gidaje, makarantu, asibitoci da hanyoyi, tsare-tsare na inganta tattalin arzikin ƙasa na matasa wajen ba su jari da sauran abubuwa, duk wannan shine yake zagawa ya tafi kasuwanni, ya tafi aljihuna na mutane daban-daban. Wannan shi ke kawo ci, su ma fahimta ba, su ma yadda ba, ballanta za su ɗauki hanyar gyara. Yau a masallaci na je na masallacin Malam Aminu Din, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara. Wannan masallaci na yi murnar zuwa domin na ga 'yan uwansa da 'ya'yansa da dukkanin masoya, domin duk abin da ya shafi Malam Aminu Din Abubakar kowane ne na tabbata, inda ba mutum makuwa ba, na tabbata masoyi ne. Mun ji daɗi, mun yi farin ciki da zuwa wannan masallaci, kuma mun saurari huɗuba ta malam ta limamin wannan masallaci wacce ita doguwa. Mun yi murna kwarai da gaske, mun ji daɗi. Sai dai akwai abu ɗaya da yi magana na haɗin kai a tsakaninmu, musamman mu 'yan siyasa, musamman kuma ya ambaci a nan
in kaga an samu haɗin kai sai dai haske ya zama duhu ko duhu ya zama haske, to sai kaga an samu haɗin kai an tafi tare. A yanda muke a halin tafiyar mu ta wannan jiha, muna ganin inda shugabanni suka ɗauki gabara na tabbatar da cewar duk wani abu na ci gaba, musamman harkar ilimi, an tauye ta. Azuzuwa da makarantu da muka buɗe domin ilimantar da matasa 'ya'yan talakawa, mafiya yawansu duka an rufe su. Ragowar ma waɗanda suke aiki suna aiki ne a matsayin timbi, ba tare da wannan makarantu an ba su dama sun tafi yadda ya kamata. An kawo tsare-tsare, musamman tsarin da aka kawo na tafiyar da wai ilimi kyauta. Wannan ba ƙaramin illa ba ce, domin gwamnati ba ta ba makarantu komai. Aka yi dukkan abubuwan da aka yi, suka wayi gari suka kansu a kan nan, ba a kan gwamnati. In ba haka ba, duka hanyoyin nan kowa ya santa, tun daga jiha har ƙananan hukumomi, kowa ya san abin da za a yi a sami ilimi kyauta. Amma alhamdulillahi yanzu magana ce kurum ta lokaci. Harkoki sun yi nisa, musamman harkokin shari'a, kowa ya san yadda ake ciki. Da dukkanin waɗanda suka ba da gudunmawa da goyon baya, aka samu nasara, musamman nasarar da aka yi ta ba da shaidu da dukkanin abin da ya kamata a yi an yi, wanda mu yanzu mun kammala ba da namu shaidun, saura kuma da saurari nasu. A nan nake kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda suke 'yan uwa musulmi, da su tabbatar da cewar in sun shiga ɗakin ba da shaida suna tsani, ko ka rataya shi ko ka riƙe shi ko ka ɗaga hannu, ma'ana ka dafa alƙur'ani kenan. Duk abin da za ka faɗa dole ya kamata a matsayinka na musulmi ka faɗi gaskiya. Kar ka je kai ma a baka 50,000, a ce in ka fito za a cika maka 100,000. Ka je ka rantse da alƙur'ani, ka ce ka fito kana neman ganin haske a tafiyarka ko iyalinka da sauran mutane wanda suke kusa da kai. Muna godiya ga Allah, kuma muna addu'a Allah ya ci gaba da bamu lafiya da zaman lafiya a wannan jiha da ƙasa gabaki ɗaya. Da fatan kuma Allah ya kawo mana canjin shugabanci na ƙwarai, wanda zai tausaya wa talakawa, waɗanda a halin yanzu ya kamata kowa ya kasance a yanzu dai mutum komai rashin fahimtarsa ya fahimta, domin nake zaton wanda bai ba. Kuma da yawa muna da labari na cewar irin waɗannan kuɗaɗe na mai, shafaffu da mai suke karɓa, wanda na ba da umarnin cewa lallai su je irin wannan abubuwa a ci gaba da bincikawa, domin irin waɗannan sace-sace da zalunce-zalunce da ake yi na cutar da al'umma, gwamnati mai shigowa Allah ya kai mu su ɗauki mataki da tabbatar da cewar an kawo gyara, an kawo tsare-tsare masu muhimmanci wanda al'ummar jihar nan za su ci gaba da amfana. Saboda haka muna godiya da dukkanin al'umma da suke wannan guri da ma wannan jiha gabaki ɗaya. Mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a baya ka yi batun na haske da duhu. To ba ka ganin watakila abin da kake so ka ce kaman tafiyar ku ba ta iri ɗaya da waccan, musamman wajen wanda suke ƙaunar talakawa, wanda suke ƙaunar al'umma gabaki ɗaya, wa'anda kullum burinsu shine su samu ci gaba, su samu nutsuwa, su samu rayuwa mai kyau. Akwai kuma ɗaya ɓangaren na mutane wa'anda suke kullum su kansu suke gani a matsayin mutane, da su da iyalinsu da 'yan ƙalilan mutane waɗanda suke so ko kuma suke taimaka musu wajen cutar da al'umma. Wannan su ne ɓangarori biyu da suke akwai, kuma ƙaddara ta kan sa a yi tafiya saboda wasu dalilai, wannan ɓangarori su zo su haɗu suna tafiya. Amma kamar yadda ka sani, dukkanin waɗannan mutane ko kuma wannan tafiya wacce take saɓanin juna, baya da za su yi tsore suna tafiya. Wannan shine abin da ya faru, kuma kowa ya gani, sai dai kurin a faɗa, wataƙila dan a
fitinu da za su fito a matsayin wutar daji Allah kaɗai ya san iyakarsu. Wannan gwamnati su da kansu suke tafiya suke ɓantaro abubuwa waɗanda suke kawo rashin jin daɗi da kwanciyar hankali ga al'umma a wannan jiha. Yanzu in ka duba ɓangaren ma'aikatan gwamnati, abubuwa ga su nan da yawa. Na samu labarin kuma na yi magana da waɗansu manyan ma'aikatan gwamnati da yawa da cikinsu maganar ma a je a sai rago a wannan sallah babu shi, domin irin yadda matsaloli suke na rayuwa. Harkar kuɗin makarantar yara za su koma makaranta a halin yanzu, albashi da duk wani abin da ike za su iya samu a biya wa yara makaranta, abin da yake da mu lokacinmu kyauta, yanzu shine ma gaban mutane da yawa masu hankali. Saboda haka da yawa harkar gwamnati, aikin gwamnati da irin haka in ka duba ɓangaren 'yan kasuwa, ba na jin akwai ɗan kasuwa yau da yake da kwanciyar hankali ko da jin daɗi, domin ko mai ka shigo da shi ko ka kera a gida su ce ko sai da mai kuɗin da zai saya. Kasuwa tana nan babu jin daɗi sai fito da tsare-tsare na ɓatanci. Ka dubi harkar sarakuna, abin takaici ba ma a jihar nan ba, a ƙasar nan duk inda ka zaga magana ake. Menene ya kawo tunanin ruguje tsari wanda yake na sarautar jihar Kano? Me ya kawo wannan rabe-rabe? Mutane sai ya yi kowa umma duk su suke kawo irin wannan. Ba na mantawa lokacin muna kan gwamnati, ga kwamarar nan shi ya zo ya gaya mu cewar wani daga cikin 'yan biyar ɗin da suka koma daga Kwankwasiya suka shiga wannan tsari na duhu, shi ya zo ya gaya masa a gidan cewar mutanen Kano shekara 4 sun shiga uku. Bai san dalilin da ya sa tsarin shugabanci na Kwankwasiya suka kawo wannan babba da jaka ba. Menene matsala? Kuma da yake gaya min cewar wannan ɗan biyar ya gaya masa cewar tun da wannan mutum yake takara tun lokacinsu na NPN gida da masara har zuwa wannan lokaci bai taɓa cikin masa. Yau gashi maganar da ya faɗa ta zama gaskiya. Mutanen Kano yau kowa yana ɗanɗana kuɗarsa, tun daga ruwan sha, ruwan da mutum zai sha a jihar Kano ya zama babban matsala. Harkar ilimi ta taɓarɓare, ta lalace. Ba ma wai a ƙyale mutane su yi karatu ba, yanzu yara wanda muka tura makarantu na kuɗi ɗin nan da ya ƙi biya musu, sai yawon dan Allah dan annabi wanda suka gama ƙyale su yi sabis. Muna fatan waɗannan yara za su gaba da addu'a da iyayensu da mu baki ɗaya mutanen jihar Kano. Allah ya kawo canji, gwamnatin abba gida ta zo ta biya musu wannan kudaden makarantu na gida da kuma wanda suka yi karatu a waje. Muna fatan dukkaninsu za su ci gaba da yin haƙuri, su ci gaba da yin abubuwa wanda suke za su kawo nasara. Ganin su kansa al'ummar waɗannan ɓangarori sun karɓi abin, musamman ganin irin ci gaban da suke ganin cewa an samar kuma nan gaba za a ci gaba da samu. A naka hangen baka ganin cewa wani batu ne da za a iya cewa ci gaban wannan samar da masarautu da aka yi? Ba gaskiya ba yanda za a ce ci gaba ne, domin samar da masarautu a wannan jiha kuma kowace ma jiha a Najeriya babu abin da yake haɗa ta da wani ci gaba. Su kansu wannan iyaye namu ta kansu suke yi, babu wani ci gaba ko wani tsari musamman da yake duka an karkaɗe hannunsu. Tsarin mulki bai ba su wata dama ba. Da wancan tsari misali a Kano da muke da tsari shugabanci, wannan al'umma za ta yi haƙuri da shi, ta nuna musu hanya. Yau an waye gari shugabanni su da kansu su ne suke rugurguza irin waɗannan wato muhimman gurare, sassa na harkar rayuwa. Duk wani mai da mutumin da yake da kirki masoyin jihar Kano, ko a Kano ko a wajen Kano, ba wani wanda yake son a ruguza wannan babban masarauta, musamman kuma yayin da muke da sarki wanda yake gogagge, mai mutunci, mai daraja, ba ma a wannan jiha ko Najeriya ba, a ko'ina a duniya.
irin su ake so. Ka duba ga irin masarautar irin ta Ingila wacce take shekaru ɗarurruka suna nan. Kowane shugaban ƙasa, kowane prime minister in ya zo zai girmama su, kowace irin su prime minister kamar da suke kiran kansu. Ba wanda ba zai tafi ya je ya nemi haɗin kai da goyon baya da daraja wannan masarauta ba. Kaga wannan shine hankali, wannan shine mutunci, wannan kuma shine nuna cewar shugabanni sun san abin da suke yi. Ba mutum kawai ya samu mulki ne don ya zo ya ruguza dukkanin wani tsari, wanda kuma irin wannan ruguje-rugujen na ka samu mulki ka ce kai a wanda yi na baya saboda shi ba za ka ci gaba da aikin guri kaza ba, ba za ka ci gaba da harkar ilimi ba, ba za ka ci gaba da harkar ruwa ba, dukkanin abubuwa na alheri ba za ka yi ba saboda su ko wannan suka zo suka wuce ni ba na son su. Wannan ba haka ake demokradiyya ba, wannan ba haka ake ci gaba ba. Abinda ake so shine a zo a duba irin badala, sai a je a yanki badala, a je a ba masu gidan mai. Wasu ma suna cewa wannan gidan man duka nasa ne, shi yake ba kansa, ake dodorudo, a je a gina, wani ya gina, a yi takardu ta ƙasa da sauran abubuwa, labaru iri-iri. Amma kowa menene ma na tabbata magana ce ta lokaci zai fito. Haka nan wajen stadium din nan da sauran gurare waɗanda suke masu mahimmanci a tarihinmu da kuma yadda yake za mu samu ci gaba a wannan jiha. Mutanen sun tafi suna ta yin abin da yake na kashi mu raba, suna ɗiban dukiyar al'umma, suna ɓata tarihi na shekara da shekaru. Dukkanin wannan suke bahaushe yake kira mugaye. In dai zuciyarka ba alheri, kai kana kin al'umma, tun daga nan za a fara. Saboda haka aikinka duk da za ka yi na ƙiyayya ne. Ina ayyukan na alheri na ci gaba da ake? Me yasa aka rufe makarantu? A duk wannan hali ne. Me yasa makarantun da muka fara ga sunan a kammala su 'ya'yan talaka su karatu ba za a yi ba? An rufe makarantun technical na koyar da sana'o'i, an rufe makarantu na Islamic studies ga sunan ko ina a ƙananan hukumomi, wanda yara za su tafi su je su yi ilimi, su yi karatu na addini, karatun da in sun gama na addinin ma za su samu aiki, su samu sana'o'i a gwamnatoci da sauran gurare muhimmi. Su ne ginshiki na tsarin yau da kuma abin da zai zo mu samu a gobe. Wannan shine zai hana dukkanin irin fitintunu, irin yadda muke ganin yanzu. Kana ganin da satan mutane ne, kana ganin da mutane za su fito daga daji su sa bindiga su harba mutane. Wannan duk ina da alaƙa da rashin ilimi, da rashin gogewa, da irin rashin muhimmanci da ɗan adam yake da shi a halin yanzu, musamman a wannan sashi na Najeriya. Irin wannan abubuwa ina tabbatar maka ba zai tafi, ba za a yi shi kamar inda ake yin sa a halin yanzu a waɗansu sassa na wannan ƙasar. In aka yi za ka ga irin abubuwan da zai taso, domin su sun sa daraja a cikin mutum 370 da muke ta tacewa, muke ɗaukar matakai a kai da tura su ƙasashen waje domin tabbatar da cewar sun zo sun zama taurari a gidajensu, a unguwanninsu, a gidajensu a wannan jiha. Yanda yake nan tasu za su inganta rayuwarsu kuma su inganta rayuwar al'umma gaba. Wannan shine yasa muke ƙoƙarin mu fitar da su, domin da yawa fitarwan ba abu ne mai sauƙi ba, saboda ina da tsada, ina da sauransu, akwai tsarabe da yawa. Amma babban magana ita ce mun gane cewar idan mutum ya yi tafiya, ko da wani abu kake sayarwa aka a ka je ka sayar China ko India ko Dubai ko wani abu, mafi tsari mutum ya zo, a maimakon ka zo ka zama kai aka ɗauka aiki, ka zo ka zama mai bada aiki. Ka zo ya kasance rana ɗaya ka zo ka kafa wani tsari da mutum 10, mutum 20, 30, 100 fiye da haka za su zo su samu aikin yi. Wannan su muke kafa, wannan su muke son mu dasa a jihar Kano cikin yarda Allah. Lokacin da aka tashi kukan yi maganganu na ilimi, kukan yawan soki gwamnati mai ci da cewa ta rusa al'amura da suka shafi ilimi, musamman kukan goyi mata gori cewa kun kai ɗalibai ƙasashen waje sun kasa biya musu kuɗaɗen karatu. A gefe guda kuma gwamnati tana maganar cewa a halin da ake ciki babu wani ɗalibi su a waje
wanda muka yi duka mun roƙe su ne tunanin cewar wannan lokaci dama mun fahimci yadda siyasa ta juya da yadda mutane suke tunani a jihar Kano. Allah ne kurin ya kawo wannan fituntunu da aka zo mutane masu wanda ya kamata ya kasance masu mutunci suka zubar da mutuncinsu, suka goyi bayan tsarin ƙarya, aka zo aka yi fashi da makami a jihar Kano. In ba don haka ba da ka san wanda yake gwamna a halin yanzu, shi kansa gwamna ya san ba lokacinsa ba ne, lokacinsa ya riga ya wuce, in ma yana da lokaci. Duk da wancan lokaci mu a gurin mu dama lokaci na kwankwasiya. Yanzu lokaci su yi wannan tunani ba, kuma ba su duba tarihi ba. Tarihin mu, tafiyan mu, kwankwasiya an ka ɗauke ta tun daga 1999. A lokacin nan aka yi zaɓe na gaskiya, sojoji suna kai hoto, aka je aka yi firamare, aka yi sakandare, wannan ita zaɓe ya ci zaɓe. Tafiya ta tafiya har aka zo 2011 mutane suka zo kusan abin da ya faru ɗin haka ya faru. Muka zo babu gwamnatin jiha, babu gwamnatin tarayya, babu wani mutum wanda za a ce doransa. Aka zo aka hau 2011 aka zo aka ci zaɓe. Tarihi ne maimaita kansa shekara ta 2019. Muna godiya ga Allah gaskiya, wanda muke zaton Allah da wannan mataki na shari'a shine cikin yarda Allah zai kawo abin da talakawa a jihar Kano da ma Najeriya ga baki daya za su ce san barka. Domin yanzu na tabbata ita kanta ta Najeriya da sauran waɗanda abin ya shafa kai tsaye suna cikin abin da ake cewa jarabawa na ko a yi daidai ko a yi ba daidai ba. Domin kuma wanda suka yi ba daidai din ba, na tabbata sun zubar da mutuncinsu da darajarsu a wannan jiha da ma Najeriya gaba ki. Mai girma sanata, a baya akan ji kukan yawaita goranta wa gwamnatin jihar Kano da cewa kun kawata gari daga firamare har zuwa makarantu na gaba da sakandare. Sai da muka tabbatar mun ba kowa dama, yaro dan shekara 6-7 yana da inda za shi firamare. Wanda ya gama firamare ya ci jarabawa sai yana zai tafi sakandare, wanda ya gama sakandare zai tafi makarantun gaba da sakandare. Wanda suka gama sai da muka tabbatar da mun ɗora su akan layi na su nemi aikin yi da kansu, kuma da yawa muka ɗauke su muka sa su a gwamnatin ƙananan hukumomi da na jiha. Wannan a irin wannan lokaci shine kake yin gada ta sama da ƙasa. Amma alhamdulillahi mun yi su, kuma suna nan, ko mutane suna gani, ko mutane suna jin daɗi. Kaga wannan layi da suka ɗauko ai da rashin ganewa ne, ka zaci cewar mutane gada kai take so ta ƙasa ko ta sama kawai. Akwai abin da yake sama da wanda aka fara aikin takarda ake yin sa, aka yi shi a gurgurci. Haka ita ma waccan da aka yi ta hanyar Katsina, in aka yi ruwa kana gani take zama. Da dukkanin irin aikace-aikace, hanyoyi masu muhimmanci. Yanzu na hanyar ta Madobi da muka je muka tsaya a ƙarasar da ita tun daga nan sharaɗa, a ƙarasar da ita ta tafi ta je mutane su rinka ɓullewa suna tafiya wannan sassa na jihar Kano da ma wanda za su tafi jihar Kaduna da sauran jihohi. Mutanen wannan sashi, mu ne wannan sashi, ba sabon masarautu muke so ba, wannan aikin shi muke so. Inganta mana makarantunmu su muke so, yadda za a samu shugabanni na kwarai musamman a gobe, inda mutane za su zo. Saboda haka wanda bai gane gwamnati ba, in ya zo sai ya ce a'a shi zai tafi ya je yi gada. To da ka tafi ka je kai gada ma gara ka je ka buɗe wani guri da za ka yi gine-gine, wanda za ka ɗauko 'yan kwangila na gida ka ba su, wanda za su je su ɗauki mutane na gida su sai kayayyaki na gida su yi aiki. amma fa da ku kuke gore cewa an ƙi a yi irin aikin da ku kuka zo kuka yi a Kano. Ina gaya maka, in ka zama gwamna akwai abin da za ka rubuta na farko, wanda yake na farko. Abu na farko a mulki shine kare jini da dukiyar da mutuncin al'umma. Idan baka yi wannan ba, duk wata gada da za ka yi, duk wani ruwa da za ka ba, waye ma zai fito ya sha ruwa, waye ma zai tafi je aiki. In ka samu wasu ma sun ce buhun taki ya fi buhun masara, ko suna tafiya kamar nan. Dole gwamnati sai ta zo ta duba, ko gwamnatin jiha, sannan ake gwamnati muhimmiya a jihar Kano. Kasko din nan muka bude, muka gyara, muka kawo musu kayan aiki, aka yi komai. A nan kuwa ake zuwa yana ɗiban kayan, yake ɗiban taki. Mu ne ma muke bayarwa a wasu gurare. Amma duk wannan abubuwa yanzu aka gyara kasko, aka ba su jari,
suka so kayayyaki, muka koma na da muka gyara ta shekara da shekaru, babu extension workers wanda ake tura a ƙauyuka suna ba manoma shawara, muka zo muka yi dubbai aka ɗauke su aiki, aka ba su dama suka kama aiki. Tun wannan lokaci yanzu yaran mu da suka yi aikin likitocin sun dawo ba a ɗauka. Ina ilimin aiki, wa yake magana? Kana jin ma ana magana ilimi? Ai duk yamma ce za a yi harkar ilimi kyauta. A sabon abu ne za ka yi ilimin kyauta kai san da kai shekara 4. Amma kun kuka ce gwamnati ta ki ta ba da ilimi kyauta, kuma gwamna ya zo ya yi alkawari ya ce ya bar ilimi kyauta, bai ci ya ba masa ba. Alkawari yake har yanzu shekara 4 da watanni, ai an wuce alkawari. Ai yanzu an wuce ma lokacinsa ga baki ɗaya, kowa ya san an fita. Ai tuntuni ya kamata a ce shekarar da aka zo aka fara an ɗora akan inda aka tsaya, domin jihar Kano, mutanen jihar Kano sun zaɓi wannan gwamnati ma ya zo, ina da ya sani ma da bai ba. Domin yanzu kana gani tun ana nan fa gwamna zai shiga mota cikin bas yana yaƙe baki ko kuka yake ko dariya ko yaƙe, yana ɗaga hannu shi kaɗai, ganin aljannu shi kaɗai yana ɗaga musu hannu yana girgizawa, shi kaɗai fa yake tafiya yana ɗaga hannu. Banda Kano da ake haka, mutane da yawa suna cewa na san shi, da ina cewa na san shi, sai daga baya nake gane ma ni ban san shi gaskiya, don ban taɓa tunanin lalacewar za ta zo ta lalace ta zama haka. Yaudara da ƙarya, ka san ko lokacin gwamnatin ɗan Duku muna ganin ita ce tafi kowace lalacewa, amma sai daga tsari na gwamnati da ta kawo. Wannan abin takaici ne, ko muna gode wa Allah da ya kawo wannan tsari na demokuraɗiyya. Muna fatan in Allah yarda nan da ɗan lokaci za a samu canji a jihar Kano. To mai girma sanatan Kano ta tsakiya, a tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon ministan tsaron ƙasar nan,